wai yan unguwar yan iska wai sun kawo cewa kar a yadda a fita juma'a, suka gaya mana ce duk mutanen unguwar kowa dauki makamin sai fita juma'a, ba shegen da zai hana mu zuwa sallar juma'a dan kowa da ban shi. Nace kowa ya rike makamin sai fita, za mu yi sallah wallahi. Suka shirya suka fita, suka bude hanya. Shedanu kawai, a bar shedanu suna shedanci, suna shakiyanci. Yanzu wannan yaro dan jami'a yana level 300 akan wayarsa, ba wai wayar wani ba, wayar tasa ce. Wani ya burma masa wuka kuma ya kashe banza, babu wani irin tsaro da za a iya bincike ma a gane wa ya kashe shi. An kashe ta lafiya, ba mu lafiya duka. Abu na ƙarshe muna da ta'aziyya da jajantawa dukan wannan jami'a gaba ɗaya da kuma yan uwa ɗalibai. Akwai ɗan uwanku ɗalibi abokinku Abdullahi Umar, ɗan political science ko sociology. Abdullahi Umar ɗalibi ne matashi ɗan sociology level 300. Mutanen banza a wannan gari na Kano suka sulkuma masa wuka suka kashe shi akan waya. A yanzu kuma masallaci take gaya wani management na Jami'ar Bayero University Kano za su yi tafiya takanas ta Kano har zuwa garinsu, za su je su musu ta'aziyya wa iyaye a maimakon ku ɗalibai. Muna addu'a wa Abdullahi Umar da kuma malamai da lakcirori da ma'aikata gaba ɗaya da shugaban jami'a gaba ɗaya da tsohon da sabon duka. Muna addu'a wa wannan ɗan uwa Abdullahi Umar, ɗan sociology level 300 da ya rasu. Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya yafe masa. Wannan waya Allah ya nuna masa ita a gidan aljanna, ya je ya ɗauko ta daga can ya hudu da hurul in ka amsalin lu'lu'il maknun. Shawara, ɗazuma a ƙofar kudu an yi wa wani sallah, a ƙofar kudu ta Kano an yi wa wani sallah, shi ma da aka birma masa wuka saboda waya, aka karɓi wayarsa sun kashe shi, shi ma yana barzaku. Kenan wannan abin da yake nunawa yanzu a Kano mutane sun samu dama, samari ko mutanen banza ko barayi sun samu dama, suna yawo da wuƙaƙe suna birma wa mutane suna karɓan wayarsu. Kuma yaro ne ƙarami ɗan 17, 18 ko ɗan 21, 23 zai tsare ka. Yanzu da ana cewa kawo waya ko in soka maka, yanzu sai sun birma maka ta shiga sai su ce kawo. Wataƙila ka miƙa kana cikin jini, wataƙila kana kwance su zare wayar. Yanzu ba sa ma jira sai ka ƙi bayarwa ko ka yi rigima. Wallahi abin da yake nuna wannan raunin gwamnati, wallahi raunin tsaro ne. Idan mun zagi federal government akan rauninta na barin barayi, 'yan barayin daji da kidnappers da suke sace mutane da kaza, akwai abun bakin ciki, abun bacin rai, abun ciwo a ce a garin Kano a tsakiyar birni ba zai iya ma kofar sarki ko kofar kudu ko ina ba inda ba a kwacen waya a Kano babu. In kai wasa ma da ba dan gidan gwamnan shi ma kule shi suke da daddare ba, to da a titin gidan gwamnan ma za a iya burma ma wuka a karbi wayarka. Na'am, duk wanda ya ce zai iya shugabanci ai zai iya ko? Sai ya yi ƙoƙari ya yi abu da zai. In gwamnati za ta ware biliyoyin kuɗi ta ɗauki ma'aikata na gaskiya ba na ƙarya ba, a ba su kuɗi su yaƙi waɗannan mutanen banza, to ba ta yi asara ba. Amma abun ya zama rampant, ya zama ruwan dare. Akwai ɗaiɗaiku ana cewa ko anci menene snatchers ko me, a bayan an ci daba akwai phone snatchers ko wane ne, wani suna dai da ake samu su ba su yi sama a yawan Kano, bai su yi sama. Malam yanzu da asuba duk wanda zai hau a daidaita sahu a asuba ya ce zai tafi Amina Kano daga nan New Side ko Gadon Kaya ko Tal'udu ko ina, ko ya ce zai je Murtala ko zai je Nasarawa ko zai je Kurna, yana cikin bala'in hadari. A daidaita sahu a cikin gari a fili da asuba, kai ba mamaki mai a daidaita sahu ma ɓarawo ne, dan fashi ne. Fashi ake a garin nan da asuba. Kuma wannan na faɗi wannan a gaban mai girma kwamishinan 'yan sanda, mun yi taro da shi, sako ya kai masa, na faɗa a gabansa kuma ya yi godiya, ya ce za su ɗau mataki. Na ce a garin nan da asuba a Kano ake fashi da makami da adaidaita sahu. Kun ga can ana kukan barayin daji, an ƙi bin hanyar Zamfara
saboda barayi, an ki bin hanyar Maiduguri saboda kaza, an ki bin hanyar kaza. To yanzu a cikin gari tsakanin magariba isha'i, bayan isha'i, da rana, renin hankali da rana a garin nan, da rana a Gosulo, kai gadar da tafi kowace daraja, gadar gidan gwamna, gadar gidan Murtala, gadar ina ne, a nan a kofar Nasarawa, wallahi tallahi malam barayin waya suke zuwa su datse hanya, ana kallon kowa da buhu suke yawo, da buhu, da wukake, da guduma, mota ka kana cikin AC a buge gilas ɗinka, ga wuga a zane a ce ka, sai dai ga mutum yana sauke gilas, ga AC yana dukan sai ya ɗauki wayarsa mai tsada ya ɗauka ya ba yara ƙananan yara. To yanzu gashi nan suna ta kashe mutane. Jiya din nan wani aka tsare shi, 'yan sanda suka tsare shi a irin checkpoint din nan da ɗan babur ɗinsa, yana sauri ya baro gurin sana'arsa zai tafi gurin iyali, sai ana caje shi, suka caje shi, sai suka ga wuka, sai ya ce da shi me wannan, sai ya ce a me ka gani yalla bai, yi bayani da kanka. Ya ce wuka, ya ce kwarai ita ce. Ya ce tunda ba za ku iya kare mu ba, ai dole daga kasuwa na fito akan wannan wayar ta 35,000 da in bari ka kashe ni gunda in fara kashe ka tukuna, na karasa da isa gibari. Wallahi dan sandan ya gaishe, ce gaskiya kai kokari ka kare kanka. Yanzu ta kai ga mutane in za su fita a motar sai su fita da wuka, to wasu yanzu bindiga za su fita da shi, wasu kuma irin bom wannan din nan, abin nan na 'yan sanda din nan, wannan tear gas din nan, shi suke sai wanda ake tsirta mutum a idansa, shi suke yawo da shi. To wace irin rayuwa ce? Daga nan yanzu ka tsallaka bakin titi baka isa ba, sai wani ya tsare ka, ana wucewa fa, ana kallo, wai kawai wai saboda mutuwar zuciya, wai da mutum ya zare wuka, wai sai mutum 20 sai su ruga da gudu, wallahi ya zare wuka, wallahi soka mutane zai, banza kawai baka da hankali. Baka zo ka rungume shi ka ce kai zai rungume shi zo kama, ko kuma ku hudu shi ne da wuka, wani ya shahada ya rungume shi ya caka maka ba komai kai shahada, ko kuma ku samu in kun karba sai ku yanka shi, ku masa yankan rago, ku dora wukar, ku kira commissioner yan sanda ku ce yalla mai ga kayanka ka zo ka dauka. Na rantse da Allah idan hukuma ba ta yi haka ba, kuka bari mutane suka fara daukan mataki a hannunsu, garin zai rikice. A daidaita sahu yanzu a garin nan fa sai mu ce da ku a daidaita sahu yana satar waya. Yara sun burge kwarai da gaske, yanzu ba magana fatawar addini nake ba tukunna, na yi zafi ku kyale ni tukunna yanzu. In suka kama ka kasa ciwo su rugurguje ta, su sa mata wuta su kone, kai kuma su aika ka barzaku. Me yasa? Saboda hukumar ta gaza, ba za ta iya yi ba. 'Yan sanda ba su da yawa, ku dauki 'yan sanda, ake kashe kuɗi a banza, ba ga dan kwallo ana ba shi naira miliyan 150 ba. A dauki 'yan sanda mana, dauki mobile mana, a dauki civil defense mana, a dauki kaza. Wannan kudin mutum nawa za su dauka? Da yawa za su dauka. Idan babu jami'an tsaron, ana cewa an yi kadan. Lalle jami'an tsaro sun yi kadan, tabbas babu jami'an tsaro. Sojoji kadan ne, 'yan sanda kadan ne, duk jami'an tsaron wallahi duk kadan ne. Kawai ma albarkacin addu'a dai da Allah yake karewa, amma wallahi ba su da yawan da za su iya kare mu. To gwamnati me yasa ba za ta dauke su ba? Ga yaran mu jobless, suna zaune ba sa komai, suna yaro a banza fa sai ya ta gudu, daga nan fa sai ya je bata, daga nisa ya fa mutum ya tafi bata da asuba ya dawo kyauta. Wai ko za a zo neman daukan soja, wani gurin ma yake zuwa saboda ya rubuta wa kansa ga ba lada, ga sai dai akwai motsa jiki. Ku dauke su. Shawarar nake barwa, kun ga yanda garin ya zama, muna fatan, muna addu'a Allah ya takaita. Ita kuma hukuma Allah ya bata ikon gane kuskurenta, taimakon 'yan iska, taimakon 'yan shaye-shaye, goyon bayansu da kyale su. Yanzu ba a kofar kudu ko a tsakiyar gari ake faɗan daba. Yanzu shekaran jiya a Ɗorayi aka yi faɗan daba, sai da aka kashe mutum kaza shekaran jiya a nan titin Ɗorayi. Yara kurin za su fito da wuƙaƙe da makamai saboda ba sa jin tsoron ɗan sanda, ba sa jin tsoron soja, ba sa jin tsoron gwamna, ba sa jin tsoron kwamishina, ba sa jin tsoron kowa. Wallahi tallahi akwai masallacin da aka kawo mana rahoto, wai 'yan unguwar 'yan iska wai sun kawo cewa kar a yadda a fita juma'a. Suka gaya mana ce duk mutanen unguwar kowa ya ɗauki makamin sai fita juma'a, ba shegen da zai hana mu zuwa sallar juma'a don kowa da babu shi. Na ce kowa ya rike makamin sai ya fita, za mu yi sallah wallahi.
suka shirya suka fita suka bude hanya. Shaidanu kawai a bar shaidanu suna shaidanci suna shakiyanci. Yanzu wannan yaro dan jami'a yana level 300 akan wayarsa, ba wai wayar wani ba, wayar tasa ce. Wani ya burkma masa wuka kuma ya kashe banza, babu wani irin tsaro da za a iya bincike ma a gane wa ya kashe shi. An kashe shi kawai sai dai aje a yi mai ta'aziyya kawai. Wanda a kasashen da aka ci gaba in kaza ka taka a hanya wallahi sai sun gane wa ya kashe. Ina intelligence din namu, ina masu binciken tsaron namu? Ana ta kashe mutane kuna gani akan waya, kun zuba ido kun kyale. Wallahi sai Allah ya kama ku, wallahi Allah bai zai bar ku ba. Zalunci yayi yawa. In ba ku gyara ba wallahi za a ga mutane su rinka daukan doka a hannunsu. Allah wallahi ya za a kyale wasu tsiraru suna iskanci wa mutane, suna shakiyanci, suna aikin banza. An kashe wannan a waya ka bata fita 30,000 wani ya burma maka wuka ya kashe ka, kuma a Kano garin musulunci, garin jarumai. Allah ya isa. Zan ba ku shawara a ƙarshe, tunda abin ya zama haka, ku daina fita da waya bakin titi kuna waya. Ko kiranka aka yi duba dama da hagu ka leƙa ƙarƙashin kwalbati ba kowa sai ka ɗauka ka amsa. Wallahi ko shekarun jiya muna tafiya fa a mota muka ga wani ya zo yana bin sai taho da irin boxer ɗin da musu su uku akai, sai sun zo daidai a dai sai suna dubawa suna wuce, sai ya dawo baya, sai ya wuce mu, sai ya dawo. Sai wani dan uwa yake cewa malam waɗannan fa su ne barayin waya. Yanzu barayin wayan kala kala ne, akwai masu tafiya a kafa, akwai masu tafiya a babur, akwai masu tafiya a daidai sau. Irin boxer ɗin nan shi suke yawo da su uku, da haka da sun ko a daidai sau ne da sun hange ka sai su zo daidai kai kamar za su yi ma overtaking, sai ɗaya kawai yana ciki, sai ba shi yake tuka ba, sai ya miƙa hannu cap sai ya kwace wayar, sai ya sa kawai sai ya kwana. Ya za ka yi? Ya gama da kai. Ba doka. To ku daina karɓan waya ko yaushe, kuma in dare yayi magariba ko isha'i ka saka wayar ka aljihu, sai inda ka tsaya sai ka karɓo wayar ka. A daidai sahun nan da kuke hawa ka duba waye a daman ka waye a hannu. In ka san baka da basira za a iya ɗauke abu a aljihunka baka san an ɗauke ba, sata aljihun gaba ko atishawa kai ka zuba mata yawu kana kallanta, ka san cewa kana ganin wayarka. Saboda yanzu wayar Allah ya jarabe mu, komai namu yana cikin wayar, komai namu yana ciki. In an dauke ma waya ji za kai kamar ka mutu, farkawa kawai kai. Muna roƙon Allah ya yafe wa Abdullahi Umar da sauran waɗanda aka kashe su a wannan sati akan harkar wayan nan. Ko muna roƙon Allah ka taimaki jami'an tsaron mu da suke kokari wajen magance waɗannan barayin waya. Ita kanta hukuma gwamnati muna yi mata addu'a Allah ya taimake ta, ya ba ta ikon ɗaukan mataki. Ku tsaya ku yi aiki, Allah muku albarka. Amma wallahi din ko bari ana cutar mutane, wallahi ba wani mai mulkin da zai tsira gaban Allah. Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.